zama da ke ba zai yi ba. Na lura cewa na ci gaba da zama da ke talauci kaɗai ya isa kashi. Fahimce ka ba me? Kin jawo min bala'i. Sakamakon aurenki na rasa duk wani farin ciki da ke cikin rayuwata. Duk abin da na shirya a rayuwata ya wargaje. Ba abin da zan taɓa ya zama mai amfani a gare ni. Hindatu na gaji. Ya kamata in rabu da ke kafin ki kai ga kashi. Wani irin laifi ne maka haka? Ba laifin ki bane. Talaucin da sharrin yana cikin jininki, da shi aka halice ki kuma da shi zaki mutu. Gaskiya Hindatu, na sake ki saki uku. Ki fita daga rayuwata, na gaji. Ya kamata ni ma in samu sassauci a rayuwata. In yi so ki je ki samu wani mai tsautsayin ya dauka, amma ba san iya ba. Saki uku. Wani irin laifi ne maka haka? Ka rabu da ni waye zai aure ni? Kai ma kenan mai karfin tawakkali. Ina ga sauran jahilai. Umma ya sake ni. Aminu ya sake ni. Ya sake ni har saki uku ban san laifin da na yi masa. Na zan sa kaina. Dama ina jiran wannan lokacin. Kullum ina jiran ranar da Aminu zai gaji da ke. Saboda zai biya mu samu mutanen da za su iya zama da mu da wannan cuta tamu. Cutar masifar talauci wacce ke raɓar duk wanda ya raɓe ni. Daina kuka. Haka Allah ya so ya gamu. Kullum tunanina shine yadda zan bar duniya in baki. Ina tuna yadda rayuwarki za ta kasance a baya. Ina tsoron kar masifar talauci ya zaki ki shiga wata mummunar rayuwa. Ki fara tunanin neman abinci ta kowace hanya. Ko da ko hakan zai iya jawo miki wani mummunan abu. Ba zan taɓa sauka daga kan turbar mahaliccin ba. Ko da kuwa yunwa za ta kashe ni ne, ba zan taɓa bari wani ɗa namiji ya shafe ni ba tare da hanyar aure. Ki kwantar da hankalinki, ina nufin duka abubuwan da na faɗa har cikin zuciyata. Mamakin gani ki nake ba. Ina mamakin yadda aka kika sanna nan. Saboda na san mutane kaɗan ne suka sanna nan. Aminu, wannan rawanin fa. Hadari ne yau da safe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Aminu. Wallahi tun da safe nake faman neman gidanka, ban samu ba. Na je ofishinka, an ce an kore ka aiki. Na je wancan gidan naka, mai gadin kai ce ka sayar. Ce min ya taba zuwa nan so ɗaya, shi ya kwatanta min. Na tabbata kana cikin matsala Aminu. Duk abin da kika ji a kaina gaskiya ne.
ta jefa na cikin matsanancin hali, sai ta kai ta kawo kuɗin abincin zan ci ma sai da gagare ni, amma yanzu na san cewa Allah ne zan samu lafiya. Gashi ko ki kanki biki taɓa tunanin ki zo ki neme ni ba sai bayan na rabu da ita. Yanzu na tabbatar da cewa Hindatu ita ce matsalata. Wace ce kuma Hindatu Aminu? Matata da na rabu da ita yau ita ce sanadiyar halin da na shiga ciki. Ta yaya ta zama ita ce sanadin halin da ka shiga? Farar kafa gare ta, babu yadda ba bani shawara ba kafin aure ta akan kaddan sakin aure ta, na iji na aure ta. Amma bayan na aure ta yanzu na fahimci haka. Kana nufi yanzu ka rabu da ita? Har abada. Ka sa abin da kake faɗa kuwa? Ce mini fa kai ka rabu da Hindatu. To Allah ya sa a cikin hankalinka kake. Wanda baya cikin hayyacinsa shine zai ci gaba da zama Hindatu bayan abubuwan da suka faru. Ka yarda kenan cewa duk abin da ya faru daga Allah ne. Duk abin da ya faru daga Allah ne, wannan haka yake. Amma kuma komai ai yana da sanadi. Ni kuma na yarda cewa Hindatu ita ce sanadin matsalata. Saboda ina rabuwa da ita kofar arziki ta bude mu. Ban fahimce ka ba. Ko awa ɗaya ban yi da rabuwa da ita ba. Zakiya ta zo ne mana ta bani kyautar wannan kuɗin. Wace ce Zakiya? Ka manta Zakiya? Wadda na canje ta a ofis? Ai dama tun muna aiki tare. Tana sona. Yanzu ita ce a matsayin babban akawu a reshen kamfanin da yake Abuja. Takan yi kwana 4 a Abuja ta dawo Kaduna ta kwana 3. Yanzu kana nufin cewa har yanzu wannan yarinya ba ta yi aure ba? Ba ta yi aure ba, kuma har yanzu tana sona. Sai nake ganin Allah ne ya turo ta saboda ta share min hawaye. Ismail, Zakiya tana da kuɗi sosai. A da lokacin da ban ɗanɗan ɗacin talauci ba, ba na jin ina santa. Amma yanzu da talauci ya ƙona ni, na ɗanɗan ɗacinsa na sanya aiki, zan iya soyayya da ita. Ko ba don komai ba na san zan murmuri. Yanzu kana nufin cewa ka rabu da Hindatu kenan har abada? Shi yasa ma ne mata saki 3. Saboda ba na ƙauna abin da zai ƙara haɗa da ita. Na kuma gode wa Allah cewa ba ta da juna biyu, balle mu haɗa jini, domin ba na ƙauna haɗa jini da ita. Ka yi nisa, ba ka jin kira Aminu. Na yi mamaki, ban taɓa tsammanin lokaci guda za ka iya rabuwa da yarinyar nan. Kai ne fa da kanka kake ban halinta da ladabinta. Yarinyar nan ga yawan addu'a. Da kai hakuri da Allah ya kawo muku sauki ba. Dan Allah ka daina yin maganarta. Ka daina dan bana so. Abinda nake so da kai yanzu ka zo ka raka ni in je in siyo sutura. 50,000 ba karamin kuɗi bane a guri na a zamanin nan. A halin da nake ciki yanzu. Kai kanka in kwanta da hankalinka zaka yagi 15 ko ka rage zafi. Mu je dai kawai. Ni ba na son kuɗinka. Na yarda da na yi rayuwar talaucin da nake ciki. Na san komai lokaci ne. Ko dai na samu canji ko na mutu na huta. Je Kuma kika ga ya faru sai da yadda Allah. Da yake Allah ya nufin za mu kasance tare, gashi lokacin ya zo. Gaskiya ne. Wallahi ban taba tunanin zaka zama nawa ba Aminu. Kuma kar kai mamaki duk tsawon lokacin da na kasa zaɓin mijin aure. Duk wanda ne su a can baya ban musu rabin san da nake maka ba. Tunda kuka zo abokinka bai ce komai ba. Wallahi babu komai, ina kawai wani tunani ne kawai. Tunanin da kake haka? Just thinking kawai. Ina ga za mu zo mu tafi. Idan ina ganin zan riga ka zuwa, ina nan jiran ka da yawa shi. Ina fatan ba za ka ɓata lokaci wajen shirye-shiryen bikin nan ba, saboda an daɗe da matsa mu a gida akan fitar da mijin aure. Insha Allah ba zan ɓata lokaci. Karfa ka damu kan abubuwan da za a kashe a wannan bikin. Duk abin da na mallaka namu ne mu biyu. Ni zan mana komai, kuma insha Allahu
babu gori a tsakanin ni da kai. Na gode Zakiya. Kar ka damu, tunda ka bani dukkan alheri kuma ka mallaka min soyayyarka. Lokacin da nake tsoro ya zo Hindatu. Zan mutu. Zan bar ki ke kaɗai a cikin duniya. Kuma babu mutumin da zai ɗauke ki ya kai ki gidan shi. Duk mutanen da kika sani suna ƙyamatar ki saboda gudun talauci. Ni ma binki zan yi umma. Me zan zauna yi a duniyar nan idan kika tafi? Ki kadai ce kike so na. Ba zan iya zama a cikin makiya zalla ba. Salamu alaikum. Ni to wane ne? Kuma abokin Aminu ne, Ismail. Taɓa tsammanin ganin shi a gidan nan ba. Me ka haka gidan nan Ismail? Ba saki ɗaya kuka yi mata barantana in ce kun zo biyu. Kuma ba a ƙara wani saki a kan saki uku. Barantana in ce kun biyo ta da saƙon wani saki. Ba a san raina ya sake ta ba umma. Babu yadda ban yi da shi ba. Sam yaƙi. Yana zaton Hindatu ita ce sanadin talaucin da Allah ya jarce shi da shi. Ban ga amfanin zuwanka ba Ismail. Ko da zuwa kai ka ba mu haƙuri. Ba kai mana laifin komai ba. Mu muka yi muku laifi. Don haka mu ya kamata mu ba ku haƙuri. Ba zan taɓa yarda da wannan maganar ba umma har abada. Abin da zai same sa. Ko da bai taɓa ganin Hindatu ba zai same sa. Ba da yawun Aminu ba na zo umma. Zuwan nan, zuwan kaina ne. Zuwan kanka? To da me ka zo? Na zo na roƙe ki ne, ki taimake ni, ki amince mu na nemi auren Hindatu. Kai ma kana so ka ɗanɗana azabar da abokinka ya ɗanɗana? Kuma me yasa kake so ka auri matar da amininka ya saki? Saki uku bai mata umma. Wannan ya nuna cewa baya son ta kwata-kwata har abada. Baya so kuma ta dawo gare shi. Ni kuma wallahi na ga kyawawan ɗabi'u a tare da ita. Zan iya zama da ita. Zan iya zama da mai hali irin nata. Ko mun wuya, ko mun daɗi. In tausayinta kake ji Ismail. Ka daina. Domin Hindatu ta riga ta sa zuciyarta cewa ba za ta ƙara yin aure ba a rayuwarta. Wannan ba kyakkyawan shawara ba ce umma. Ni kaɗai ne zan iya zama da Hindatu. Zama na har abada. Ba zan taɓa rabuwa da ita ba. Marainiya ce yariyar nan umma. Ki bari na kula da ita in samu ladanta. Ka tabbatar da gaskiyar abin da kake faɗa? Wallahi ina son ta umma. Na baka auren Hindatu har abada. Na gode umma.
umma ta yanke shawara kai tsaye jiya ba tare da ta shawarce ki ba. Na so in ji ta bakin ki. Ta yi hakan ne saboda ta san ta isa da ni, kuma tana da yakinin ba zan yi jayayya da umarninta ba. Da abin da ummata ta ce na yi ina yin shi, ko ina so ko ba na so. Kenan tilasta ki ake ba kya sona. A'a, ba haka nake nufi ba. To kina nufin ke ma kina sona kenan? Ina son ka mana Ismail, sai dai ina tsoron kada abin da ya faru da abokinka kai ma ya faru da kai. Ta yaya abin da ya samu abokina zai same ni? Ni fa talaka ne, na ka kurewa wajen talauci, babu kullum sai na nemi abin da zan ci. To ta ina ne auren ki zai zama min illa? Wataƙila ta toshe maka hanyar arzikinka, ya zama ka dawoma cikin talauci har ƙarshen rayuwarka. Ki istighfari. Ni ba na tsoron talauci. In ke kina jin tsoron talauci, shikenan. Ta yaya zan ji tsoron kaina? Har yanzu bike gaji ɗiban zunubi ba ko? Ki istighfari yanzu ana. Astaghfirullah. Masha Allah. Gaskiya Zakiya tana da kirki. Wato ta saka min komai nata. Ko gori ba ta yi min. A halin da ake ciki ma yanzu ta ce za ta wani kuɗi daga kasuwanci. Allah ya saka mata alkhairi kuma ta yi mana halacci. Ina so ke fakin anan dan ina so za mu wata magana da kai. Yanzu wace irin magana ce zaka gaya mu wanda dole sai na fakin sannan ka gaya mu? Kai dai kai fakin ne. Shikenan. Ina jin ka. Ka ji gidan su Hindatu? Yarinya da na sake ta saki uku, ka san kuma bana kauna wani abu da zai haɗan da ita? Na sani Aminu. Na ji ne da niyyar neman aurenta. So nake na aure ta. Neman aurenta? Yanzu auren Hindatu za ka yi? Da bakin kai ki ga mu wannan magana? To sai sai nake ji Aminu. Kowa kyamar sa yake. Kullum suna zaune cikin talauci da kunci na rayuwa, kuma babu mai nufin gidan nan da auren Hindatu. Zuwa na tarar da bakin ciki ya kwantar da mahaifiyarta, ta kamu da rashin lafiya mai tsanani. Ina ganin auren Hindatu jihadi ne, idan kuma ne haka na taimake su. Amma kai baka tunanin ka cuci kanka? Ko kaɗan. Don na san auren Hindatu ba zai taɓa cutar da ni komai ba. Wato ka manta abin da ya faru da ni kenan ko? Babu ruwan Hindatu da abin da ya same ka. Ina dai kana santa. Ina santa. Ba na santa balle in kishi akan ta. Kuma na san cewa aurenta ba zai shafi abotan mu ba. Abu da na sani dai shine ni da gidanka hayata domin gaskiya tsoron ta nake ji. Sanda dawa. Ki haƙuri Hindatu. Na kasa samun abin da zan baki kici. Na yi yawon har na gaji. Ban samu abin yi ba. Na je wajen fasa dutsen. Kora ta suka yi, wai bani da rijista. Saboda sun sai dutsen a hannun gwamnati. Ka dawo gida bakinka a bushe. Ga jikinka duk zufa, kuma yau da safe ka fita daga gidan nan baka karya ba, amma kana damuwa da abin da zan ci. Ni damuwa ta abin da zaka sa a cikinka. Hakinki ni a kaina in ci da ke, amma tun da kika zo gidan nan na kasa ci da ke so 3 a rana. Laifina ne, na san ni ce sanadi. Na faɗa miki kai ki saki faɗa min haka. Haɗin kina so mu shirya da ke.
ina ganin zan jarraba ta kai wannan wayar kasuwa, ko zan sai da ta ko da ma ba su siya ba, ko batir din nan sai na sai da shi 200. Ka fita da wayan nan ya fi so 10 amma babu wanda ya taya a hannunka. Ka haƙura kawai, na san babu wanda zai siya in dai daga hannunka. Wannan kowa ne? Assalamu alaikum. Shine, sai dai sabon lamba na gani. Yalla bai dan Allah kai hakuri. Tuba nake, wallahi ban san kai bane. Hanya ba mafarki kake ba Ismail. Ta ya za a yi ka samu aiki kana tare da ni? Saboda ba ke ciki ke bayarwa ba, ko ba ke ciki hanawa ba. Wannan babu mai wannan ikon sai Allah. Ni ba fare kafa ce ba, ni ba fare kafa ce ba. Dai na gane kike kina kuka. Ya Zakiya. Rugujewan tattalin arziki na duniya ya shafe mu. Watanni 3 da suka wuce a baya, sanda suka rage branches din, suka rage masu ma'aikata domin ba sa iya biyan su albashi. Ban taɓa tsammani sunana zai shiga ciki ba. Na yi mamaki yanda wannan abu ya faru, Aminu. Kina da basun salame ki aiki kenan? Ba ka shi nan ba ka karanta ka gani mana. Sa Ismail direba ne ya zo yana bukatan ganawa da kai. Sai shigo mana. Okay. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Tashi zauna akan kujera ka zauna da ai nace ka zauna karka mun musu na karka tuna tunda ni na ga maka kai mun wani musu. Muhimmiyar magana ce nake so na yi da kai. Na san baka da masaniyar dalilin da yasa ne kiranka. Yalla bai ban san komai ba. Na san ba za ka sani ba. Amma kana da masaniyar cewar mai girma gwamna ya sallami direbansa ko? To na samu labarin auren yan uwana direbobi. Gaskiya suka faɗa Ismail. Mai girma gwamna ya daɗe suna aiki tare da direbansa tun yana sanata a majalisar tarayya, kuma ya daɗe yana haƙuri da shi saboda irin munanan halayensa. Ka san ba wanda ya san mai gidansa irin direba, kai ka san haka. Direban nan ya kasance yana yawan yin sace-sace. Akwai kuɗi da aka ajiye a buɗin motar mai girma gwamna, direban nan ya sace kimanin dala 200,000. in ka auna su sun kai wajen miliyan 30 kenan. Miliyan 30? Ba wannan ne abin da ya fi damun gwamna ba, irin duk maganganun da suka yi sai kwashe je faɗa waje. Sannan kowa ya zai yi gwamna yana tsoron a ce direban ne na kusa da shi. To dalilin haka yasa ya kirawo shi ya ba shi haƙuri kuma ya kore shi daga aiki. Mai girma gwamna ya same ni da tuntuɓa masa a cikin direbobin gidan nan wa zai samu mai amana da tsoron Allah.
saka direbobin da suke gidan nan kowa ya kawo cappa ya kai cin hanci ga matana da 'ya'yana, wanda kuma kai kaɗai ne baka yi yunkurin yin hakan ba. A sannan mutum ne kai mai riƙon addini da yawan bin jami'i, kuma na daɗe muna yin tafiye-tafiye da kai, ina kula da kai duk lokacin da ka dafa stiyari kana da yawan yin addu'o'i. Sannan ka kai kimanin wata 2 kana aiki a gidan nan, amma ba wanda ya taɓa kawo min ƙararka da ka aikata wani abu a ofishina. Saboda haka ina yi maka murna daga yau ka zama sabon direban gwamna. A'a, bi na kuka kuma, ai wannan nufi ne na Allah kawai, Allah ne yadda. Yallaɓai, matata kawai nake tunawa. Me faru da matar taka? Saboda za ta fi kowa jin daɗin wannan maganar, sannan kuma za ta fita daga zargi da ita da ma'aifiyarta a idan duniya. To wataƙila akwai abin da kake so ka faɗa min dangane da matar. Yallaɓai, idan ka ji labarin nan sai baka mamaki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ga dukkan alamu wani abu ya faru da kai yau, ko kuma an faɗa maka wata magana mai daɗi don na ga bakinka har kunne. Yau da motar ofis ka dawo? Ji jikin da zan baki amsar tambayoyinki har ma da wanda biki sani ba. Direban gwamna fa kace, amma gaskiya wannan mafarkin yayi kama da zahiri. Ba mafarki bane Hindu. Yau ma fa ni na tuka shi da kaina. Ashe mutumin nan in ga miki baya kyaman talaka. Har ma yace in gaishe ki ba. Ni? Ke mana? To, ya ce cewa yayi in gaida iyalina. Ina da wani iyalin bayan ki? Allah, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka kunyata jahilai. Allah subhanahu wata'ala yana cewa tulijin layli fil nahar wa tulijin nahara fil layl. Wa tukhrujul hayy min al mayyit wa tukhrujul mayyit min al hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Allah yana azurta duk wanda ya so ba tare da hisabi ba. So yanzu sai ki shirya, za mu fita saboda ki dana motata, sannan kuma za mu je mu gaida umma, sannan kuma mu yi mata albishir. Kamar na ji ka ce motarka. Motata mana. An gaya miki direban gwamna wasa ne? Ai dole mu mallaki motar kaina, saboda duk lokacin da aka kira ni na zo akan lokaci. Yanzu abin da nake so gobe za mu tattara mu tare mu koma can sabon gidan da aka bani, domin kin san duk wani direban gwamna yana zama kusa da shi saboda kira na gaggawa. Sannan kuma gidan akwai kujeru da gadaje da kayan kallo. Kar ka sani suma maka yanzu nan a nan gurin. A'a, dan Allah karki suman. Na gida. Ɗakuna nawa ne gabaki ɗaya gida? Ɗakuna 3 ne da falo 2. Ba laifi, gidan ya kyau, sai mu je kina mu ɗakunan. Oke, to. Zakiya, ya saki shigo gida da mutane ba tare da sani ba? Haka ne, da ashe ba da sanin mijinki kika sai mana, zaki sai mana da gidan ba. Alhaji kai hakuri, ita ta kawo mutum mana karciya ne gidanta. Malam, mu ci gaba da harka. Wannan gidana ne, babu ko sinsin shi a cikin gidan nan. Ai ba mun ka take sai da gidan ba. Mu je ki nuna mana ɗakunan.
na sayar muku ba ran tsaya yi wani jayayya da ku ba. To yanzu sai mu je ofis a yi rubutu sai mu baki kuɗi. Yanzu me dalilin ki na sai da wannan gidan? Saboda gidana ne. Ko za ka hana ni ne? Amma aikin san abin da ya rage mana kenan ko? Ko dai shi ya rage mu. Allah ya wadaran auren mai kashin talauci. Wata uku fa da auren duk ka talautar da ni. Ka zo kana ban labari wai akwai wata yarinya mai farar kafa. Na baka jari, na baka jari. Har na gaji da baka jari ban ga alamun arziki a tattare da kai ba. Farar kafa fara, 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 farar kafa fara. Ina neman gafararka ya Allah, ka yafe mini akan yadda da ne da maganganun jahilan bayinka. Lallai arziki da talauci a hannunka yake, kuma kai kake rarraba shi ga duk wanda ka so daga cikin bayinka. Kuma babu mai ƙashin arziki ko kuma mai ƙashin talauci a cikin bayinka. Kowa yana wadatuwa ne daga abin da ka bashi. Talauci arziki ne, kuma wadata ma arziki ne. Duk wani wanda yake rayuwa a cikin duniya talaka ne. Ba za a gane mawadaci ba sai a ranar lahira. Ki daina kuka umma, taruwa ya kamata yi wa Allah godiya. Kuma ki daina kuka, kukan ya isa haka. Tunda na ce a gefen gidan na akwai dakuna, ni na ganin ya kamata ce umma ta zo ta zauna da mu nan ko? Ba zan iya zama a cikinku ba Ismail, zan iya ba. A matsayin uwa na ɗauke ki umma, ba surka ba, saboda ba da wata uwar da ta fi ki a duniyar nan. Muna da buƙatar ki zauna kusa da mu umma, saboda waɗansu shawarwari. Sai mu je mu kwaso kayan ki ko? Shikenan. Allah ya samu dace. Ina zaki? Zan bar gidan nan bana. Ai ba gidana bane. Saboda na riga na karɓi kuɗin shi yanzu. Kai ma kamata kai maza ka bar gidan nan tun kafin dare ya maka. Ka so su cire ka da karfin siya. Da igiyar auren nawa kan? Ni Dubai zan tafi. Zan je ne kasuwanci. Da sauran kuɗi na da suka rage a hannuna. Dan Allah ina so ka sake ni. Ko da zan samu sa'an kasuwanci na. An sake ki ba kika ce? Kwarai kuwa, ka sake ni. Idan kuma baka sake ni ba, zan yi tafiyata in ci gaba da harkokina. Bayan da ka iya da ni. Shikenan. Ki je na sake ki. Nagode da sakin da ka min kai tsaye. Ba zan ja maka Allah ya ba. Duk da jafa'in da ka jefa ni a ciki. Nawa za ka yi? Sati biyu zai. Kai. Amma fa gaskiya mai gida kana yawan tafiye-tafiye.
Baka wata ɗaya a gidan nan fa. Ani abin da ya fi damuna shine jimawa da zan yi ba tare da ke ba. Amma da ya kasance tafiye-tafiyen shi ne a hanyar samu ce fa. Kuma duk tafiya da muka yi kwana 120,000 ake biyo mu. Sau da yawa ma abokanansa idan suka kawo ziyara suka mana kyauta. Kada ki manta fa wancan dawon da ne 200,000 na dawo da shi gidan. Haka ne. Amma kuma ya naga kaman kana ciki kwana biyun nan ne. Wani ai daga ke ne ba da kuɗi na bane. Shikenan ba komai. Ina ganin bana za mu je aikin haji. Da ni da ke da umma. Da an bani kyautan kujera ɗaya kin ga zan biya mana guda 2 kenan. Kar ka sa na su mai yanzu nan. Dan Allah kare ki su mun. Na gode. Ya. Allah ya saka da alkhairi. Amin summa. Na gode wa Allah da ya canza min miji mai yawan tawakkali da tsoron Allah. Mu'amalarka da mahaliccinka ne ya canza maka tsarin rayuwa. Kamun albishir mai daɗi, ni ma ba zan barka haka ba. Wata 2. Ki bari dan Allah. Hindatu. Aminu kai na gidan nan? Ni ne. Na yi mamakin ganin ka a gidan nan Aminu. Dan ka ce min ba za ka taɓa zuwa gidana ba saboda kana tsoron Hindatu. A yanzu ai ni ne abin tsoro Ismail. Lokacin da aka mun kwatance gidan da aka ce shine gidanku. Ban yadda ba. Sai yanzu na zo na ganku. Saboda ni baka tunanin cewa Allah na iya canza mutum dare ɗaya? Na yadda. Saboda ya fara a kaina. Yanzu ma na zo neman gafara ne. Amma ina so ka min izini. Ga ka gata nan. Ina so ki gafarta min Hindatu. Hakika ban kyauta ba. Na tabbata jahili mara tauhidi. Dukan mu jahilai ne Aminu. Saboda duk mun yarda da camfin da mutane ke yi. Mijina ne kawai yayi karfin ikon yadda da ikon Allah. Kuma na gode wa Allah da ya nuna wa duniya camfi ƙarya ne. Ina so da ki gafarta min. Ba komai na yafe maka. Ina za ka je abokina? Bayan da inda zani. Saboda halin da ake ciki yanzu ma, squatting da ke yi a gidan ɗan Asabe. Ka fi ƙarfin haka abokina. Har abada bani da aminin da ya kai ka. Goma zan yi tafiya zuwa Lagos tare da gwamna. So idan na dawo ina so ka kawo takardunka. Ina da wajaje wurin 10 da zan iya samun maka aiki. Sai inda ka zaɓa. Na gode Allah ya saka da alheri. Ga wannan. Ba yawa amma ka haƙuri kafin na dawo. Allah ya bar zumunci. Hakika na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa kai ka aure Hindatu. Ba dan haka ba da wannan arzikin wani gurin zai tafi. Subhanallah. Na faɗa maka mutum ba shi da halin da zai iya azurta wani. Ko da Hindatu ko babu ita zan zama abin da na zama. Astaghfirullah. Allah ya yafe mu. Yanzu Hindatu shiga baya mu tafi ko? Shiga mu je na rage ma. Kakku da mu zan hau mashin. Zan ci. A'a dakata abokina. Ina so ka nuna mun cewa wannan abin ya wuce. Ni ne ce ka shi. Zoki da masoya, ki dubi da masoya, ki ci da masoya, ki ci da masoya. Kada ki bar da masoya,
kar da ki bar ni matata